Digital Imam Online TV. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد البر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوم muna 20 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan tara miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Insha Allah za mu ci gaba da karatu duk da mun yi jinkiri kaɗan saboda wasu matsaloli. Za mu ɗaura karatunmu wanda muka saba yau Juma'a a wannan masallaci mai albarka cikin littafin cikin wannan littafi da muke karantawa na kissatu marra annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan masallaci mai albarka. Idan ba mu manta ba, muna fasalin da ya mishi suna da hal marra annabiya ya kunu afdalu min ghairihi. mun karanta wani shashi daga cikin fasalin. hal marra annabiya ya kunu afdalu min ghairihi, shin wanda ya yi mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da fifiko daga waninsa, ma'ana yana da fifiko daga wanda bai yi mafarki da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. to kusan muna gaba ne da yake cewa rubbama yujadu muslim قد منعه الله عز وجل من رؤيا النبي صلى الله عليه وسلم ويكون أعلى في الدرجة ممن رعاه، ويكون الله قد ادكر له الخير والأجر في الآخرة ولم يؤجل له في الدنيا رحمة به من الاغترار أو الافتخار أو غير ذلك. يتشي za a iya samun musulmi wanda Allah bai ba shi rabon ganin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya fi wani wanda shi ya yi ru'uya da manzan Allah. ana maganan ganin shi a mafarki ba, ana maganan ganin shi ido da ido ba. da a iya samun musulmin da Allah Ubangiji wato bai ba shi wannan alkhairin na ru'uya da manzon Allah ba, amma ya fi wani musulmin da ya taɓa yin ru'uya da manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. kuma Allah ya zamanto wannan jarabta da ya masa na bai yi ru'uya da manzon Allah ba, Allah ya tanar masa da wani alkhairi da wani babban lada a lahira wanda Allah bai bashi wannan ba a duniya, saboda kar ya rudu. ta iya yiwa cikin ilimin Allah, Allah ya san cewa wane idan ya yi mafarkin zai rudu, ya ji ya fi wani, ko yana jin alfahari ko yana jin takama da fariya, sai Allah ya hana mishi ru'uyan da sayyidina Rasulullah, kuma Allah ya tanadar masa da babban alkhairi a lahira na mujawara da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. kaga ala ayi hal yana nuna maka wato babban fifiko ne da falala mutum ya yi mafarkin manzon Allah, amma baya nuna cewa in kai kayi wani bai yi ba, shi wanda bai yi dan ba kafi shi falala ne ko kafi shi daraja ne ko kafi shi ibada ne. a'a, wani zabi ne na Allah. zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. falalan Allah ne, Allah zai iya bayar ma wanda ya ga dama, ba dan wane ya fi wane ba. sai malam ya ce warru'a min fadlillahi wa ata'i allazi yamnahu Allah man yasha wa yamna'uhu amman yurid, kama yaqulu Allah azza wa jalla zalika fadlullahi yutihi man yasha والله ذو الفضل العظيم. وقد رأى النبي صلى الله عليه وسلم في يقظة في هذه الدنيا أناس وحرموا من الإيمان به ولم يوفقوا لطاعته واتباعه. yace
ganin annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin falalan Allah mai girma da kyautan Allah da Allah yake yi ma wanda yake son su, kuma Allah yakan hana wanda ya ga dama, tunda shine mai bayarwa ga wanda ya so, mai hanawa ga wanda ya so, kamar yadda Allah yake faɗi cikin suratul juma'a aya na 12, zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Wannan falalan Allah ne wanda Allah yana bayar ma wanda ya ga dama, kuma Allah mai falala mai girma ne. To yana da kyau muna bambance tsakanin falala da daraja. Falala da daraja akwai bambanci tsakanin alfadlu da addaraja, kamar yadda suke ce almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya. Idan an ce abu yana da daraja kaza, to ba shi yake nuna, ko in an ce abu yana da falala kaza, ba shi yake nuna cewa ya fi kaza daraja ba. Shi idan an ce falala kyauta ne wanda ana yi wa mutum, ba ana auna masa da mudu ba ne kwata-kwata. Ana yi masa kyauta ne kawai gwargwadon girman wanda ya yi kyauta. Kyauta ne na isa da buwaya, kamar kawai a ga talaka da ba yi da komai a ɗauki miliyan 1000 a bashi biliyan 1 kawai a kudantar da shi lokaci daya. Wannan falala ne, ba kuma daidai yake da mai attajirin da yake juya miliyoyin kuɗi har ya je zuwa ga darajar samun wannan kuɗin ba, ba ɗaya suke ba. Saboda haka akwai wato falala, shi mudin Allah ne. Allah ne kawai dai kamfato maka, ba aikinka ba, kawai ya kamfato maka ya baka. Wannan falala kenan, kamar yadda cikin hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta ayatul kursi ayatul ikhlas, suratul ikhlas kafa 3 yana daidai da wanda ya sauke alqur'ani. Amma wajen falala ne, ba wajen daraja ba, tunda ita ikhlas din tana cikin qur'anin ita ma. Saboda haka wato idan an ce kaza yana da falala kaza, ba yana nuna cewa yana da daraja daidai da kaza ba. Idan an ce idan mutum ya yi wani zikiri yana da falalan karanta ƙur'ani kaza, ba ana nufin yana da darajan ƙur'ani kaza ba, ba haka ba ne. Falala daban, daraja kuma daban. Almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya. Dan an ce abu yana da maziya, ba shine yake nuna afdaliyan fifikon shi ba. Haka idan Allah ya nuna ma wani sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadha la yaqtadi annahu afdalu min ghairihi, wannan baya nufin cewa ya fi wani wanda bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta iya yiwa a samu mai imani wanda Allah ubangiji bai ba shi wannan kyautan ba. Shine yace wa qad ra'a an-nabiyya fil yaqazati fi hadhihi ad-dunya unasun wa hurrimu min al-iman bihi. A duniyan nan akwai waɗanda Allah ya rabautar da su, ya musu arzikin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun gan shi ido da ido, sun san shi as-sadiqul amin ne, sun san shi mai cika alkawari ne, sun san shi mai amana ne, amma ba su yi imani da shi ba. Kaga sun gan shi, amma kuma su ba annabi Muhammad suka gani ba, su kawai sun ga wani mutum ne da suke ganin mutum ne irinsu. Su kawai sun ga yatimu Abi Talib ne, kawai marayin gidan Abu Talib suka gani, don haka suna ganin shi da wannan ganin ne kawai. Amma inda sun ga annabi da ido na zuciya, Allah ya nuna musu sun ga annabi, ai bare yiwa ce ba su yi imani da shi ba. Ayyumkinu man lahu aqlun salimun wa ma'rifatun yaraka wa la yaqumu aqumu wal qiyamu ilayka fardun wa tarkul fardi anna yastaqimu. Duk wanda ya ga annabi, in dai ya ga annabi Muhammad gani na hakika, to dole sai ya yi imani da manzon Allah. Ba yanda za a yi mai lafiyayyen kwakwalwa da tunani ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi imani da shi ba. To su waɗanda suka ga annabi ba su yi imani da shi ba, sun ga wani mutum ne irinsu da suke cewa wannan ai ba wani bane sai mutum kaman ku, in haza illa basharun mislukum, wannan kawai wani mutum ne kaman ku. Su kawai sun ga wanda suke ce marayan gidan Abu Talib ne, ba su gan shi a matsayin ar-rasulun nabiyyul a'zam ba a matsayin haka suka gan shi ba. Shi yasa mafi yawa akwai wanda Allah ya karrufa idan su ga barin ganin alkhairi idan wanda yake da alherin a cikin su yake. Da yawa akwai wannan jarabtan da rudin da yake samun mutane.
shi yasa manzon Allah ya ce wanda suka fi kowa raina mai falala su ne iyalansa, a iyalansa matansa, sai iyalansa, sai abokansa, sai mutanen garinsu, saboda shi su sun ɗauke shi a wane ne ɗan gidan wane, don haka suna ganinsa da shekarunsa, suna ganinsa da sun girme shi, suna ganinsa da ai a gidansu yake, ɗan gidansu ne, don haka kawai alƙurbu hijab, sai hijabi ya rufe su gagara neman albarkar da ake nema a tattare da shi, su gagara samun abin da ya kamata su samu, su tsaya su rudu da hijabin kusanci da ya rufe su gabarin ganin alheri da falala da Allah Ubangiji ya tara tattare da wannan bawa. Shi yasa mutane suna da mutunci, suna da kafircewa. In dai Allah ya maka wani falala a cikin mutane, to zaka ga abubuwa iri-iri daga gurin mutane na raini da kuma raina Allah. Dan raina Allah ne Allah ya yi ma wani bawa falala, kai kuma a zuciyanka ka ƙi yarda da cewa wannan bawan ya cancanci wannan falala. A zuciyanka ka yi taurin kai, ai wane ne, abokinmu ne, sa'anmu ne, ɗan gidanmu ne, ai mun san shi, ai mun karantar da shi, ai a hannunmu ya koyi sana'a, ai ya yi kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ina baka san waye Allah ba, ma baina gamdati ainin wanti ba hati ha yughayyiru Allah min halin ila hali. Tsakanin kifcin ido da rufe ido Allah yake canja abin shekara 1000, abin shekara miliyan tsakanin kifcin ido. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu dai Allah Ubangiji ya azurta mu, mun yi imani da manzon Allah, ba mu taba ganin sa ba, mun yi imani da manzon Allah, labarin sa muka ji, amma soyayyan sa ya cika zuciyar mu, ya rufe idan dunan mu, ya kurmantar da kunnuwan mu, muka ji muka gani. Inda za a ce mu ba da duk abin da muka mallaka a duniya don mu je mu gan shi, so ɗaya za mu bayar sallallahu alaihi wasallam. To amma وقد رأى النبي في اليقظة أناس في هذه الدنيا وحرموا من الإيمان به ولم يوفقوا لطاعته واتباعه. akwai mutanen da suka ga manzon Allah ido da ido a duniya, amma ba su dace sun yi imani da shi ba, ba a muwafaƙantar da su ba, a musu muwafaƙa wajen yi mishi da'a da yi mishi biyayya ba. To babu wani asaran da ya kai wannan. Allah ya kiyaye mu. Zalika huwa al-khusranul mubin. فقد رآه أبو جهل وأبو لهب وغيرهما وعاشوا في عداوته وبغضه وماتوا على الكفر به وبما أنزل عليه بعدما رأوا أخلاقه وآينوا معجزات الله له وفضله عليه يدل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يدل به إلا الفاسقين. أبو جهل da Abu Lahab da sauran manya-manyan kafirai sun ga manzon Allah ido da ido, amma suka rayu cikin tsananin yi mishi adawa da kiyayya da cin zarafi da zagi da batanci, ba irin cutar wanda ba su yi wa manzon Allah ba. Abu Lahab zagin annabi yayi, shi yasa Allah ya saukar da tabbata da Abi Lahabin wa tabba. Abu Jahal ta kai ga annabi yana sallah zai ɗibi kazanta ya je ya sa akan manzon Allah tumbin raƙumi da kashin a ciki, ya dauka ya je ya yi kokarin daurawa akan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko annabi yana sallah ya je ya ce wa annabi, ko ya tashi ko ya taka kan annabi, ko ya ce wa annabi miyagun kalmomi. Su ga ayoyi da ya dace su yi imani sai su ce sihiri ne, su ce bokanci ne. Ya kai ma lokacin inshiqaqul qamar, tsagewan wata da Allah ya ce iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar. Lokacin da annabi ya yi mu'jizan tsagewan wata, suka ce in dai annabi ya nuna musu wata ta tsage da su yi imani da shi. Annabi ya umarci wata ta sako ta tsage, sai suka ce sihiri ne wannan, ba su yarda ba. Sai wasu cikinsu kamar su Abu Jahal suka ce a'a, ai idan sihiri ne mu ba dai mana sihiri sannan ya yi ma sauran 'yan ƙauyukan gari, sauran garuruwa sihiri ba, mu bari matafiya in sun dawo daga tafiya mu tambaye su labari, shin sun ga wata ya tsage. Matafiya suna dawa suka ba da labari, ai gashi muna hanya kawai sai muka ga wani abun mamakin da ba mu taba gani ba, gashi ma muka ga wata ya tsage. A maimakon su imani sai suka ce kai, wato sihirinsa ya ma shige garin nan, ya kai ya mamaye ko ina da ko ina. Kaga Allah ya riga ya makantar da zuciya.
fa iza dallatil uqulu ala ilmin fa maza taquluhu al-musahharu. Idan hankali ga ilimin da ya fito masa karara ya karyata ilimin, to mutum mai nasiha mai zai ce? Babu abin da zai ce. Ga hujja karara ya bayyana wa mutum amma sai ya ki. Sun san annabi mai gaskiya ne amma suke ce mishi makaryaci. Allah sai ya ce ma annabi innahum la yukazzibunaka walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun. Ba kai suke karyatawa ba, tun kan na turo ka sun san sunanka as-sadiqul amin. A'a, wanda suke karyatawa Allah suke karyatawa. Ayan da Allah ya saukar maka ne, zaɓenka da Allah ya yi ne, sai suna hasadan yaya za a yi a cikinsu a zaɓi wanda shi ne mai kashi ba ɗan masu dukiya ba mai kaza ba mai kaza ba, bayan ga familin da suke da dukiya suke da mulki, in ma da a turo ai a cikinsu ya kamata a turo. To da yawa mutane irin wannan hasadan yakan rufe idonsu, sun ga abin da ya kamata su yi imani sai suke yin imani, sai su tsaya su rudu da cewa ai idan da kaza ne da wani ne ya kamata a gan shi da wannan kazan. Shi kuma Allah baya auna mutane da sura, baya auna mutane da jiki, baya auna da mutane wani dan wani. Allah baya da da, don haka kowa ma a gurin Allah daidai yake da kowa, sai wanda ya fi tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Don haka kowa ma za ka iya ganinsa, wanda kake ganin ba komai ba ne, ba yi da kowa, ba su da komai, ƙila mai bara ne, wata rana kuma ka zo ka ga 'ya'yansa sun zama su ne manya-manyan attajirai waɗanda suka rike gari, suka rike ƙasa ma gabaki ɗaya. Sau nawa ma aka yi haka? Abu ne da yake bayyane kawai. Ba masu musun falalan Allah sai waɗanda suke da makauniyar zuciyar da ba ta da imani. Duk wanda ka ga Allah ya masa falala, to tsakaninka da shi wallahi ka sallama, kar ka yadda ka damu kanka. In ka damu kanka za ka yi rikici ne da wanda ba a rikici da shi, shine Allah. Dan ka nuna bai iya zaɓi ba, ka nuna bai kyauta ba, ka nuna bai maka abin da kake so ba. Allah shi kuma sai ya yi ta abin da yake so, kai kuma abin da baka son kai ta gani har abada. Saboda iradanka ba za ka haɗa ta da iradan Allah ba. Kai ma'adumul iradati wal qudrati ne, wal qudrati amama Allah. Baka da nufi, baka da tsini a gaban Allah. Don haka ko ɗan da ka aifa ka ga Allah ya masa wani falala, to kawai ka sallama, kar ka fara tunanin ya za a iya samu kaza, yaushe ya samu kaza, yaushe ya zama kaza. Wannan duk jahilci ne da kuma rashin sanin Allah yake kawo waɗannan abubuwa. Shi yasa daga cikin ƙa'idodi na iktisabu al-aqlaniyyatil fa'iqa, iktisabu aqlaniyyal qawiyya, wato samun hankali mai ƙarfi da kuma mutum ya zamanto gwarzo cikin al'umma, akwai abubuwan da suna da wahala cikin tafiyan ɗan adam, har sai mutum ya goge da waɗannan abubuwan ya saba da su. Iktisabul aqlaniyya abu ne da yake da wahala, to dole sai mutum ya zamanto da'ubus sabr, mai dagewa da haƙuri. Dole sai mutum ya zamanto mai yawan mai da hankalinsa akan abin da ya sa a gaba. Ko me za a yi mishi na hauci da ihu da hayaniya, ba zai waiwayo ba, ba zai juyo ba, ba zai ci ba. In ma ya ji zai yi dariya ne ya ci gaba, baya da lokacin adawa ko faɗa ko rikici ko gaba. Kuma dole sai kafin mutum ya samu al'aqlaniyyar qawiyya, dole sai mutum ya zamanto wato ya sadaukar da kanshi akan manufansa, ya ɗauki ran shi da rayuwan shi duka ya bayar domin ya haƙaƙar da manufan da yake so ya cimma. Ko da bai cimma manufan ba, to ba za a ce mishi rago ba. fa in ihtazat bil gulmi fa hiya hariyatun wa in ikhfaqat yawman falastu bi awhadi. In na je neman nasara, na yi nasara, na cancanta, dan ba a bacci aka same ni ba. Idan kuma na je ban samu ba, kamar na taɓe, to ai ba ni bane farau. Amma duniya ba za ta rubuta suna na cikin tarihin waɗanda suka zamanto ragwage, wanda suka zamo kallon alal nasi ba. Don haka iktisabul aqlaniyya yana buƙatan mufawada, yana buƙatan dahiya mai ƙarfi da kuma sadaukarwa, kuma yana buƙatan abubuwa da yawa, wanda dai jigon abin duka shine haƙuri, wanda idan ka juya ka ga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala farko dai kiwon tumaki suka yi, amma kuma daga ƙarshe sai suka zamanto masu kiwon al'umma.
ra'ul ghanama sun masadul umam, sun yi kiwon tumaki sai suka zamanto shugabannin al'umma. don haka kar ka gina tunaninka da farko, kar kullum kana kallon farko